Jama'a assalamu alaikum ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shin me yasa mafi yawancin kasashen Afirka suka gaza cimma yawan mutanen da ake bukata a yi musu allurar rigakafin corona? Morocco ta halatta amfani da wiwi wajen samar da magunguna da kuma a masana'antu, amma manoman wiwin kasar na fargabar cewa ba za su amfana daga wannan mataki ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce kasashen Afirka 14 ne kawai suka cimma abin da ake bukata na yawan mutanen da ake son ganin an yi wa allurar rigakafin corona. A watan Mayu ne dai Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ana bukatar ganin kowace ƙasa ta yi wa kashi 10 cikin 100 na al'ummarta rigakafin zuwa yau din nan, wato 30 ga watan Satumba. Kasashen Seychelles da Mauritius da Morocco dukkaninsu sun haura abin da ake bukata, inda suka yi wa kashi 40 cikin 100 na al'ummarsu rigakafin coronar, wanda shine adadi mafi yawa a nahiyar Afirka. Akwai wasu kasashe 11 kuma da suka iya cimma kashi 10 cikin 100 da ake bukata, da suka hada da Tunisia da Zimbabwe da kuma Afirka ta Kudu. Amma ga baki daya kashi 4 cikin 100 na 'yan Afirka ne kawai aka yi musu allurar rigakafin biyu. Wannan idan aka kwatanta da kashi 60 cikin 100 na waɗanda aka yi rigakafin biyu a tarayyar Turai. Wani bangare na matsalar shine shirin nan na COVAX ya sami damar kai kusan kashi 1 cikin 4 ne kawai na allurar rigakafi miliyan 300 da aka tsara cewa zai kai nahiyar Afirkar, bayan da kasashe masu arziki suka sai a yawancin alluran da ake da su a ƙasa. Ga abin da wakilar BBC a bangaren lafiya Rhoda Odhiambo ke cewa. COVAX was only supposed to dispatch about 30. Kamata ya yi shirin COVAX ya raba kusan kashi 30 na alluran corona da kasashe marasa wadata ke bukata. To amma ko da a hakan ya kasa cimma burin da aka kudurta saboda hana fitar da kaya da aka yi a kasashen da suke samar da alluran. Kuma kasashe masu arziki sun samu damar sayan hannun jari tun kafin su samu damar yin alluran. Daya daga cikin wuraren da shirin na COVAX ke samun allurai shine a cibiyar hada magani ta Serum da ke India. A lokacin da mummunan zagaye na biyu na cutar ya shafi kasar, ta rasa hanyar samun allurar rigakafin corona, dole ta dogara akan gudunmawa daga sauran kasashe. Yanzu za su iya ba da gudunmawa ga kasashe masu talauci a yankin kudu da saharar Afirka. Mutane suna son yin allurar rigakafi tun da farko. Lokacin da aka soma yin allurar rigakafin corona a nahiyar, akwai ɗare-ɗaren yin allurar, amma lokacin da mutane suka fara ganin mummunan tasirin da coronar ta yi akan tattalin arziki, kuma ana ba da rahoton mutuwar mutane da yawa, mutane sun ga muhimmancin yin allurar rigakafin. Don haka a yanzu akwai mutane da yawa da ke son yin allurar rigakafi a kasashe da yawa daban-daban na Afirka, amma batun shine kasashen ba su da isassun allurar rigakafi. To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ethiopia ta baiwa manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya su 7 sa'o'i wato 72 na su bar kasar saboda yin shishigi a harkokinta na cikin gida. Jerin mutanen sun hada da shugaban asusun yara na UNICEF na kasar. Gwamnatin Ethiopia ba ta fayyace takamaiman laifin da jami'an 7 suka aikata ba. A baya-bayan nan da ya Majalisar Ɗinkin Duniya wato na yunkurin shiga yankin Tigray inda ake yaki domin kai agaji. An yankewa tsohon shugaban kasar Faransa Nicolas Sarkozy hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari saboda ya saba doka a yawan kudaden da ya kashe a kamfen ɗin sake neman zabensa a shekarar 2012. An faɗa wa wata kotu a Paris cewa ya kashe kusan ninkin abin da doka ta bada dama. Kotun ta ce Mr. Sarkozy zai iya zaman hukuncinsa a gida. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya buɗe sabon ofishin jakadancin ƙasarsa a Bahrain. Jirgin fasinja na farko daga Bahrain din zuwa Isra'ila kuma ya tashi daga bisani. Kasashen biyu dai sun kulla dangantakar diflomasiyya a bara a wani bangare na shiga tsakanin da Amurka ta yi a lokacin shugaba Donald Trump. Kashin farko na tallafin da suka hada da barguna da kayan sawa da gwamnatin China ta samar ya isa Kabul. Ana samun karuwar mutanen da ba sa samun wadataccen abinci, sannan miliyoyi waɗanda suka tsere wa gidajensu na rayuwa a sansanoni. An yi dai alkawarin tallafin fiye da dala biliyan 1 a wani taron gaggawa da aka gudanar, amma har yanzu ana duba batun yadda tallafin zai isa a kasar. To a yan watannin da suka wuce ne kasar Morocco ta shiga cikin jerin kasashen Afirka da kuma duniya da suka halatta amfani da wiwi wajen samar da magunguna da kuma a cikin masana'antu.
Kasashe 'yan kalilan ne a faɗin duniya ke samar da wiwi ɗin fiye da Morocco, kuma ana ganin ana amfani da wiwin sosai a nahiyar Turai, inda ake shigar da ita ta haramtacciyar hanya. Amma manomanta a Morocco na fargabar cewa ba za su amfana daga halatta cinikin wiwin ba, wacce ta kasance hanyar neman abincinsu a kodayaushe. Ahmed Abba Abdullahi ya fassara rahoton wakilin BBC Murad Shishani daga arewacin Morocco. Wannan ba kiɗa ne irin na waƙa ba, wani mataki ne na shirin da aka tsara sosai na mai da dunkulen huren tabar da aka daddaka zuwa tabar sigari, tabar wiwi. Wannan nau'in ganyen tabar da ake nomawa a waɗannan tsaunukan Morocco ya yi suna sosai a faɗin duniya. A nan manoma na kiransa kif, wato daɗin da babu kamar sa. Kif ɗin ne kawai za ka iya samu a yanki mai faɗin murabba'in kilomita 500 a arewacin Morocco. Ko ina jin jiri? Wataƙila. Warin na da ƙarfi sosai a dukkan waɗannan gonakin, kuma jikin ganyen ya sha bamban sosai. Mai yiwuwa don haka ne miliyoyin jama'a a biranen Turai suka fi son sa. Na tambayi manoma ko za su iya noma wani abin daban? Ɗayansu ya gaya min cewa ko da dankali ka shuka, tabar wiwi ce za ta tsiro. A nan tun shekaru aru-aru mutane ke rayuwa da kif ɗin. Iyalai fiye da 60,000 ne ke aiki a waɗannan gonakin. To amma manoman sun daɗe suna rayuwa cikin talauci da fargaba. Aikin nasu ya saba wa doka, kuma hukumomi na yin diran mikiya a kansu. A watan Mayu mutane a nan sun cika da kyakkyawan fata bayan da gwamnati ta ba da izinin noma tabar wiwin don amfanin asibiti da kuma a masana'antu. Amma kamar yadda Abdallah, wanda ba sunansa bane na gaskiya, ya shaida wa wakilin BBC, wahalhalunsu ba su ragu ba. Wakilin BBC ya tambaye shi ko yana samun kuɗaɗe sosai daga hajar tasa mai farin jini sosai da kuma tsada? Waɗanda ke kai tabar ƙasashen waje na samun kuɗi sosai. Mu manoma ne kawai, ba ma samun abin a zo a gani. An tsaurara matakan tsaro sosai, kuma ba ma iya sayarwa ƙasashen waje. Gwamnati ba ta son mu yi hakan. A haka dai, doka ta ba mutane irin su Abdallah izinin noma tabar wiwin da kuma sai da ita a waje. To amma har yanzu galibin manoman na fuskantar tuhuma tun a lokacin da suke noman a bayan fage. Manoma fiye da 40,000 na fuskantar shari'a tun ma kafin bullo da sabuwar dokar. An yi ta kiraye-kirayen a yi musu ahuwar gama gari. To sai dai akwai matsala saboda wasunsu gaggane a manyan ƙungiyoyin masu fataucin miyagun ƙwayoyi. In ji gwamnati, halatta tabar wiwin zai kyautata rayuwar ƙananan manoma tare da fitar da su daga ƙangin masu fasa ƙwauri. Duk da waɗannan matsalolin, tabar wiwin na da kasuwa sosai a nan. Fiye da kashi 60 cikin 100 na tabar wiwin Turai ana shigo da ita ne daga ƙasar Morocco kawai. Ana sai da kilo ɗaya kan fiye da dala 10,000 na Amurka. Muddin manoman suka ci gaba da jin tsoron tuhuma, to kuwa manyan ƙungiyoyi masu fataucin miyagun ƙwayoyi za su yi ta ci da gumunsu. To yanzu haka kuma akwai wasanni 8 da ake na gasar Europa League. Yanzu haka dai West Ham na wasa da Rapid Vienna. West Ham na da ɗaya, Rapid Vienna na nema. Tun da farko Legia Warsaw ta yi nasara akan Leicester da ci 1 da nema. To da ƙarshe kuma a karan farko an gabatarwa da al'umma waɗannan 'ya'yan damusar guda 5 da aka haifa a ƙasar wato Siberia a wani gidan ajiye namun daji na Koriya ta Kudu. Ba a cika ganin wannan nau'in damusar ba dai a duniya, kuma gwamnati tana ba su kariya. Abu ne mai wuya kuma kaga an haifi 'ya'yan damusar 5 a lokaci guda. Yawanci dai damisar kan haifi 'ya'ya 2 ne zuwa 3, don haka ana fatan waɗannan 'ya'yan damisar za su hayyafa su ma a nan gaba. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.